rikice-rikice da ake fama da shi a yankunanmu. Wannan shirin yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan Tudan Unity FM tare da tallafin Legacy da kuma Peace Direct. Malama Aisha, mako da ya wuce da ya gabata mun tattauna akan dangantaka ko kuma link da ke tsakanin rashin karatu, jahilci kenan da kuma tashe-tashen hankula da ake fama da shi. A take fahimtar me zaki ce akan shi? Gaskiya a tawa fahimtar babban al'amari ma kenan, saboda idan mutum ba shi da ilimi to komai yana iya aikatawa. Amma in kana da sani na kowane fanni ne ma a rayuwarka, za a samu cewa matsalolinka suna da ƙaranci saboda wannan sanin shi zai dinga guiding ɗinka. Don saboda akwai abu biyu, kamar wani saying da ake cewa in kana da guidance baka da intellect da za ka yi amfani da shi ka digesting, akwai problem. Haka in kana da intellect baka da guidance, akwai problem. Ban gane ba malama, shi dan mana a Hausance saboda mu gane da kyau. To yanzu kamar a misali a ce kana da littafi, ga littafin nan komai ya faɗa, amma kai kuma baka da ƙwaƙwalwar da za ka gane kowanne ga muhallinsa. Akwai matsala. Za ka sa ilimin a aikace kenan? Inda za ka sa ilimin a aikace. Sannan kuma in kana ilimin ai sai in kana da ƙwaƙwalwar da za ka lura da shi sannan za ka gane. Aikata shi. Yawwa. To in kuma kana da ƙwaƙwalwa gashi nan basira ce da kai bila adadin, sai dai baka da wani abin da zai lura da kai. Nan ma akwai matsala. Saboda ƙwaƙwalwar ce za ta ringa amfani ko ta yaya ko ta wani hanya. Wannan darasi ce. Malama Aisha, can you please simplify it? Mu gane? Yanzu kamar bari in yi example da Alƙur'ani, kin sani sai aka ce to idan mutum yana ɗaki, kin gane? Sai yana da ido, ga idon ka tar, amma ɗakin nan duhu ne da shi, dan Allah me za ka gani a ɗakin? To idan kuma baka da ido sai aka sa haske a ɗaki tar waiwai, me za ka gani a ɗakin? Baka da ido ga haske, shi ma ba komai. To dole kana buƙatan abu biyu, ya zamana cewa hankalinka na nan daidai, sannan kuma kana da ilimin da zai ganar da kai ga abin da za ka yi, ga abin da za ka bari. Abin da ake nufi kenan. Don haka jahilci yana da alaƙa babba da tashe-tashen hankula. Dama in baka da ilimin right daidai, za a zo a baka ilimin rashin daidai. Okay, na gane yanzu abin da nake nufi kenan. So don haka ilimi yana matuƙar taka rawar gani game da zaunar da mutane lafiya, saboda in kana da ilimi kana da abin da za ka yi, kana da inda ka sa gaba. Amma in baka da ilimi na kowane irin fanni, to baka da inda ka sa gaba, to duk abin da ya zo kuma za ka karɓe shi sai ya zama da shi ne focus ɗinka, inda ka sa gaba. Okay, masu sauraro muna fata muna tare gaba ɗaya. Okay, so kin gane magana? Don haka idan mutum bai da ilimi na addini ne ko kuma na zamantakewar rayuwa shine na boko, to zai zama kenan yana da idle mind, yana da zuciyar da bata cike da komai, sai ta zama menene duk abin da ya zo shedan ya zo shi kuma sai ya ƙawata mishi shi, sai ya ga daidai ne, barin ma yi kaza. Okay. To don haka ilimi yana taka rawar gani wajen sa mutane su lura da menene yake daidai su bi shi, menene ba daidai ba su bashi. A bari ɗan yi tsokaci a gaban nan. Kin san muna da wani tunani na cewa yawanci kana zuwa ilimin da ake koya musamman na zamantakewa a yau na boko, muna da tunanin cewa kana zuwa kai ilimin ne saboda idan ka fito da kwali ka samu aiki, ka samu aiki a kira ka a office, kana wanda muke kira shi da white collar jobs. A'a, ba mu gane cewa shi kanshi ilimi na canza tsarin rayuwar mutum. Kwarai kuwa. To ko itace kake siyarwa. Akwai wani mutum a unguwarmu, Allah ya ji ƙan rai, ya rasu. Sai aka zo aka bashi jarin itace, sai ya zama na cewa ina da ƙaramar daughter lokacin, takan zauna a gurin babanta. Idan mai cincin ya zo wuce duk cinikin da ya siya, idan mai goro ya zo wuce a saya, idan mai kaza ya zo wuce, sai su tara abubuwa da yawa, sai ta damun da abubuwa. Sai wata rana baban ya zauna da shi, sai ya ce mishi, baba ba a haka, sana'a da kake gani ga yanda ake yin ta. In ka zo ka sai da abu, in kana so ma kai ciye-ciyen nan sai ka raba kuɗin kashi 3,
sai ka ɗau kashi ɗaya sai ka yi ciye-ciyen nan a ciki, in Allah ya taimake ka duk abin da za ka yi ciye-ciyen a cikin riba za ka yi, ba za ka yi a uwar kuɗi ba. Kashi biyun nan ka ajiye ma uwar kuɗi, in ma sun zo sun fi uwar kuɗin by the time ka tara su, to wannan kaga ka samu riban ma da za ka ajiye, amma dai ka yi ƙoƙari within kashi ɗayan nan ka rinƙa yi. Sai da ya gama mishi bayani ya ce mishi, Garba ni wannan tunanin ku ne na 'yan boko, ba ruwana, mu ba haka muke sana'a ba. And behold, menene daga ƙarshe jarin ya karye saboda bai tsara yadda zai yi amfani da shi ba. To da a ce yana da ilimin wannan kasuwancin, ya yi mathematics, kin ga dai kasuwanci ne, to amma kuma zai gane cewa akwai limits ɗin shi na maganan kashe kuɗi saboda ya samu ya ci gaba da juya kuɗin. To haka ne. Haka ne rayuwan yake, ba wai ko dole sai ka yi white collar job ba, ko a yau da kullum ɗinka in kana da ilimi to za ka gane yadda za ka tsara rayuwarka ta tafi maka. To da kika yi maganan tsarin nan, wato abin da na lura da shi yawanci daga wajen mu shine ba mu da tsari matan farko. Haka muke rayuwa kara zube. To rayuwar da muke kara zube sai yake compounding mana daga issue ɗaya. Dan ƙananan damuwoyi ne suke haɗuwa sai su zama babban matsala. Saboda me tun farko ba mu yi tsari ba. Yawwa to an zo gurin inda kike so in fahimta mu fahimta duka, dole sai mun tsara rayuwar mu yanda ya kamata. Ba dole ne sai ka je karatun boko ba, karatu yana iya zama a cikin gidanka. Karatun boko yana da kyau don saboda shi ne zai buɗe maka ido da al'amuran rayuwa da yawa, ko zamantakewan da za ka yi da wasu, ko kuma kasuwancin ka yau da gobe ma in ta faɗaɗa kana buƙatan kasuwar waje, ko kana buƙatan ka siyo a kasuwar waje. Dole in baka da ilimin wannan abun kana ji kana kallo sai dai kai ta tara kuɗi a gida, baka san yadda za ka yi ka ƙara su ƙaru, ya zama da ka yi mabambantan abubuwa da za su kawo maka kuɗi a mabambantan hanyoyi ba. Kafin ka tsaya a wajen da kika yi magana, saboda rashin ilimi za ka tara kuɗi ka ajiye shi, you'll be surprised. Wannan notice ɗin da CBN ta bayar, federal government, na canja tsarin kuɗi da kuma koma into cashless economy. Wani abu ne ya faru. Da I'm using a meter bill, amma yanzu kuma I had issues da shi, so aka disconnected, so muna biyan kuɗi ne. So jiya sai suka zo domin in bada kuɗi and I don't have cash. Sai nake ce musu, kai, okay, yanzu ku bani account number ku sai in muku transfer. Kin san mutumin ya gwammaci ya bari gobe ya zo ya karɓa in na je na cire kuɗi in zo. So sai abin ya ba, sai nace, Mr. Man, kai ma'aikaci ne. I believe maybe a wajen aikin ka hatta subscription akan maka tunda you work with, kuna dealing da kuɗi. Ya ce wallahi Hajiya, in gaya miki gaskiya, ni tun da nake ba ni taɓa amfani da ma'aikaci fa has worker, and bai taɓa wai amfani da wani hanya na'ura na wajen transactions ko abu. Shi dai in dai zai ga kuɗi a bashi ba. And mentality mu sai na ce, oh my goodness. To casual worker ne? In ba haka ba definitely ana biyan shi through account ne. I just don't know. But abin da ya faru da ni jiya kenan. And da kika yi maganin ilimin nan, had it been yana da shi, it will broaden his landscape. Ya gane cewa an daina yayin ma ba da transaction da paper, wanda by next year ma zai zama effective. We're going to a cashless society. Wanda mutane har yau ba su fahimci advantages ɗin wannan ba. Zo akwai constraint da mutane za su yi fama da shi, amma kuma akwai benefit. To ba na so mu kauce daga abin maudu'in mu, ki ci gaba da mana bayani akan ilimin. To ilimi shi garkuwa ne da yake sa mutum ya gane ma shi wane ne. To in ka gane kai wane ne, ka gano cewa kai mutum ne, a ilimin ne za ka fahimci cewa Allah ya yi mu kala daban-daban, kuma shi ya yi mu, ya so mu, ya gama a haka. Inda ya ga dama da sai ya yi mu iri ɗaya kamar kiyashi. Damuwar mu shine kawai mu je mu ci abinci, mu cire bayan gida, mu sake ci gaba da rayuwar mu haka. In mun ga cewa muna da buƙatan gida, mu je mu tona, mu gina, mu yi yanda yake yi, amma muna tafiya the same, iri ɗaya, ba wani bambanci. To amma sai Allah ya yi mu mutane, sai ya ba mu ƙwaƙwalwa da basira. Da ya ba mu ƙwaƙwalwa da basira, shi yasa sai Arab zaki ji suna cewa haiwanun aqil,
that is dabba amma mai hankali. To da ya bamu sai ya bamu free will, ya bamu qada wal qadar yawwa wanda wal kana da qadar free and will to choose. predestination. So shi kuma qadar yana cikin littafin kaddara yawwa bawa. an rubuta maka abubuwan da zaka yi, abubuwan da zaka gani a rayuwa, amma kuma an baka daman da zaka zaba ina zan yi. To wanda aka bashi wannan daman, wanda ya halicce shi, kai meye naka da cewa sai ka canja shi? Kuma in muka duba tashe-tashen hankulan ma yawanci gaskiyar magana muna fakewa ne a ƙarƙashin addini mu yi ƙarya, amma abin da yake fin kawo mana tashe-tashen hankula shine cewa abubuwan duniya, resources su suka fi kawo mana, saboda kullum aka zo aka yi maganar tashin hankali ake samu farmers and herders. Me ake nufi farmers and herders? Manoma da makiyaya. To kin ga ba a ce musulmai da kiristan ba, aka ce farmers and herders, saboda menene rikicin da suke yi akan gona da kiwo. To malama Aisha bari shigo cikin nan. To kin san cewa mun samu trend salo na rikici. Bari mu fara daga tun 1994. In mutane yawanci muna danganta rikici da aka samu especially a Plateau daga 2001. Amma ba haka bane. Ya fara ne daga 1994. A lokacin a siyasance ya fito, appointment aka bada, ya fito a siyasance, kafin kuma ya sake canja salo a 2001. So duk rikici da aka zo yana zuwa da salo nashi. Imma ya ɗauki riga ta addini, ko kuma ya ɗauki riga ta ƙabilanci, ko kuma ya ɗauki riga ta yanzu da ake rikici akan natural resources. Me kenan da Hausa? Shi ne wannan ma'adanai da Fulatanci zaki gaya mana. Masu sauraro bari mu saurari wannan sai mu dawo minti ɗaya. Jama'a saurara. Muna buƙatar mu koyi da irin abin da makwabtan ƙauyukan suke, saboda mu magance tashin hankali ta hanyar amfani da shawarar mata. Menene ƙasa da wadda na manta da kaifin basira, tunani da sanin ya kamata. Amma kash a wannan yankin ba mu fahimci haka ba. Shi yasa har yanzu muka kasa shawo kan matsalar tsaro. Albarkacin ƙasa. Na san ba za mu manta da tarihin sarauniya Bilkisu mai gadar zinari ba. Tabbas albarkatun su ne su gonan, su ma'adinan, su komai da kuma su albarkatun ƙasa, saboda ta ciki yanzu ake ganin. Tabbas mu ma yanzu mun ba mata dama su bada shawararsu, za mu karɓa kuma za mu yi aiki. Yawancin rikici na suna ɗaukar rigar addini ne, kisa really ba addinin bane, saboda you cannot change me, I cannot change you. We always continue, we are the people you say we so that we can discuss. Zauna lafiya yanzu ba tashin hankali. Wannan sako Legacy ce ta ɗauki nauyin kawo muku tare da Peace Direct. Masu sauraro barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu da muka ɗauka. Malama Aisha, za ki ci gaba da bayani, kina magana akan trend na rikici da muke fama da shi. So trend na rikicin nan suna ɗaukan salo daban-daban, amma yawanci tsakani da Allah akan albarkatun ƙasa ne muke faɗo ɗin nan da muke yi. Na yanzu kenan. Tun 1994 ɗin ma da aka ce siyasan yana cikin an ba da appointment ɗin yana cikin albarkatun ƙasa, saboda menene ana tunanin namu in ya samu, that is Christian ya samu ko musulmi ya samu, za mu samu wani wanda nasu ya samu wani dama, sannan su kuma wancan bangaren suna ganin cewa ai ƙasar su ce, su ne 'yan ƙasa wanda suka fi dacewa a basu, don haka ba za a so a ba ma baƙo ba za a ba ma wani ba. To duk dai faɗan kin ga ta koma na menene albarkatun ƙasan ake wa. Malama Aisha, kar ki manta, wato mu ne a nan ko kuma in ce a Afirka, bari mu faɗaɗa shi, muke ɗaukan siyasa a matsayin nawa ko naka, wanda yanzu shi ne ya kawo mana a lot of challenges da matsaloli da muke fama da shi. Kar ki manta, yau idan aka ce ke an baki wakilci na al'umma, babu ruwanki da ƙabila ne, addini ne, mai ke dai haƙƙin da aka ɗora miki ya kamata ki saukar. Ta me? Duk hanyar da ya kamata ki ga su al'umma ta ci gaba, al'umma mutanen da kike da haƙƙin wakiltar su ya rataya a kan ki sa ci gaba, shi zaki. Sai muka mayar da abin kaman
idan nawa ne to al'umma na ne kaɗai za su mora, idan ƙabila na ne to ƙabila kaza, in wannan ya fito da ƙabila nan to abinda wanda za su mori wannan wakilcin to wanda suka fito daga wannan ƙabila ne. A cikin ƙabila ma sai kiga wanda suka fito daga yankin mahaifa ne, a cikin yankin mahaifa sai sake dawa family, kin gane? Sai muke restricting politics din, muke mayar da shi ɗan ƙanƙanin guri wanda ya kamata ya faɗaɗa ya fi haka. For example, yayin da ƙasashe da suka ci gaba suke shiga wani issue na recession, za ki ga ya suka bi wani uslubai suka bi wajen sun ga sun magance matsalar nan. For example, bari mu baki da shi community party na China da ta fitar a ɗan wannan ƙarnin da ta wakilci al'ummarta, an yi ci gaba a shekara 25 sun samu ci gaba da tun a tarihin China ba aka bashi ba. Saboda me? They look at the community as a whole. Al'ummar aka duba, sai aka ga menene babban matsalar da ke fama yake addaba al'umma, sai a fara addressing issue. Ba an ce a state kaza. No, they look at the bigger picture. Ba wai ba a tsaya a rarraba shi ta hanyar kabila, addini, yanki yadda muke yi yanzu muke fama da shi yasa muke da tarin matsaloli. To the extent yanzu in ɓarawo ne ya kuma ɓarawon mu ne. Like he's a criminal, he's our criminal, namu ne. You get it? So muka mayar da siyasar ta koma wata abu ta ƙazanta da kuma ƙyama wanda wasu ke amfani da wannan domin su ci gaba. Sai aka mayar da ilimi, wato da suka tashi ci gaba sai suka mayar da hankali a ilimi. TikTok ɗin nan da kike ganin da muke da shi a China ba wannan TikTok ɗin suke amfani da shi ba. A awa ɗaya suna musu release na 40 minutes. Wato a TikTok a rana za ki yi kallon abun minti 40 ne. Ciki kuma ya koma into entrepreneur, ya koma abun kere-kere, me za ka kera da sarrafa, ko kuma a'a namun daji ne. You have options to explore in ma za ki je wild, akwai variety. Sauran kuma mai karatu. Shi yasa yanzu za ki ga ko a mathematics Asia su ko ina ci. Singapore for example, wato muna duba babban picture al'umma ba babban picture kabila na, addini na, yanki na ba. I think wa'annan na ɗaya daga cikin har da rashin putting ilimi into perspective da ya sa yau muke ta degrading a har yanzu. Ko me kika gani? Ai major problem din mu kenan, saboda corruption ya shiga cikin mu. Wannan corruption din shi ya jawo mana ba a ma so mu yi ilimin da ya dace dan kar mu gano inda matsalolin suke. Tsakani da Allah kenan, ba a encouraging wannan abin da ake kawo mana kawai shine kullun nakan faɗa in ce a Nigeria ana yin science amma gaskiya mu muna studying history of science. Duk abubuwan da ake yi in arts ne muna studying history of arts, saboda zaki samu ana bamu labaran mutanen da waɗanda suka yi. Ba za a ce a'a ga wani invention yau ku zo ku yi, shine ga hanyoyin da za ku bi ku kawo abubuwan ci gaba. Ilimin da ake bamu ma history ake bamu har yau. Tsakani da Allah history ake bamu, hajja ki je ki duba ki gani yawanci labarai ne. Mu haddace formulas ba mu sanya za mu sarrafa su mu yi da su ba. Inda a ce mun sanya za mu yi da su to fada ci gaba za a yi. Ba wai maganan kuma a koma ana ci baya bane, ana maganan ka haddace. Duniyar nan yau ta fi ƙarfin nan. Wai na karanta wani post, wai sai instead of a dinga karantar da mu agriculture tun daga farko sai aka dage da mu karawai turanci. Yanzu gashi nan mun kowa iya turanci amma kuma ba kowa ke noma ba. Yes, problem din kenan. Ai a Najeriya muna da problems da yawa. Kin ga in yaran mu suka je school wallahi muna da bala'in kokari. Kin ga za mu karanci wannan history da ake ta bamu. Sannan kuma in the process of karantar history, kamar mu da yaran mu ba sa interaction da turanci sai sun je school. To in suka je school za su koyi turanci, suna koyan kuma wannan history. To kin ga in ba wai mutane masu bala'in kokari ba dole ɗaya ta watse. Ko turancin ta watse ko history ya watse. So muna da problems da yawa. Layin wayoyin mu gashi wannan ilimi da kike bamu na yau yana da ƙarfi, gashi kuma dan kaseki domin mu buɗe layin waya domin wanda su masu sauraron mu su kira su tofa albarkatun bakin su kuma su bamu nasu gudunmawa. Wa alaikum assalam, wa ke kira kuma daga ina ake kira? Ina magana da Muhammad Martira. Malam Muhammad, daga wani gudunmawa zaka bamu? Kana da second 30. Ina cikin program naku nan da kuke yi, amma akwai shawarar da nake son bayarwa. Muna sauraron ka. Wannan shiri ina ji ana yi da kan alino. Na? Wannan shiri. Sorry, ba ma jin ka.
Za mu katse layin domin ba ma sauraron ka saboda mu ba wasu dama su kira. Okay. Assalamu alaikum. Na ga jawa ke kira kuma daga ina ake kira. Kana da sekon 30. Okay. Wani gudunmawa za ka ba mu? Ya kamata yin mutum zai zan kira wani abu ya kirkina abin da yake da mahimmanci da al'umma za su gane a kansa ba wai ya kirkina ne kawai ga ɗauwan su abubuwa ya kamata a dinga faɗi da abin da na amfani a kai shi. Okay. Amin mun gode Malam Adamu yana fatan alheri gashi lokaci na ƙoƙarin mana halinsa. Malam Aisha bari mu ɗauki wannan wasa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa ke kira kuma daga ina ake kira? Barka da safiya. Barka da safiya kana da sekon 30. Wani gudunmawa za ka ba mu? Wani gudunmawa za ka ba mu? Kuma Allah saka muku da alkhairi kamar bayanai da kuka yi maganan ilimin nan. Allah kara wa rayuwa albarka. Allah kara mana ilimi mai albarka. Amin mun gode. Fatan alheri gare ku ku tashi lafiya. To mun gode. Malama Aisha, yadda kike maganan ilimi gashi kuma kullum duniyar ta da ci gaba take da canja salo. Assalamu alaikum. Malam Jibrin wani gudunmawa zaka bayar kana da sekon 30. Alhamdulillah gaskiya maganar ilimi ba abu ne na wasa ba. Kowane addini ya yadda ka nemi ilimi kuma neman ilimi ka yi amfani da shi. Haka ne. Mu kamar mu a nan ƙasar gaskiya tsakani da Allah ana neman ilimin. Wato amma da dama in an samu ilimin ba amfani da shi. Okay. Ilimin ake cikin da ƴan uwa. Wani da ilimin zai samu wani aikin kuma a wannan aikin da ya samu a nan turu ilimin sa zai rinda zaluntar al'umma. Haka ilimi bai amfani. Bai amfani ba. Mun gode sosai. Kuma ya kokarta ya tsaya a minti sekon 30 da muka bashi. Mu ɗauki waya ɗaya ina ga sai mu dakata daga nan. Wa ke kira? Anas Muhammad daga Zingar. Okay, Malam Muhammad wani gudunmawa za ka ba mu a sekon 30? Gudunmawa ta ɗaya ne maganar ilimin nan da ake yi. Allah ya rabu da wurin jiya da rukun dama. Gaskiya. A yau tun lokaci kamar da kuke magana wannan maganar cewa gida ba a magana ba a magana. Shi a makaranta. Haka ne. Gaskiya wannan abin jinjinawa ne ga yaran mu musamman yaran mu na Hausawa. Okay. Kuma na fatan Allah ya saka muku da alheri. Amin amin mun gode. Malama Aisha ina gani a sekon 1 ko kuma in ce miki a minti 1 wani gudunmawa zaki ba mu? To gudunmawar da zan ba mu masu sauraro gaba ɗaya. Masu sauraro mu yi ƙoƙari. Mu sa yaranmu su yi karatu su san me suke yi. Sannan kar mu dinga encouraging ɗinsu su yi karatu don muna tunanin su samu aiki. A'a, a ƙarƙashin ilimin nan su dinga lura da menene za su yi don su kawo ma al'umma ci gaba. Duk inda ka kawo ci gaba to kai kuma ba za ka tsaya a haka ba. Kana ka ci gaban nan kai ma ka samu ci gaba a rayuwanka. To mu sa ma kanmu wannan. Sannan mu tsaya mu gane cewa Allah yi mu daban-daban to mu yi haƙuri da juna. Mu mutane ne dukanmu kowa ya yi abin da yake gaban shi amma kar mu yi ƙoƙarin cutar da wasu mu tsaya mu ji tsoron Allah al'amarin junanmu amma fa karatu in muka yi shi ba za mu taɓe ba. Inna ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Na'am. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la faqra ba'da al-ilm. Ko yaya ne idan dai ka riga ka yi wannan ilimin Allah zai baka mafita. Allah ya bamu. Amin amin malama Aisha. Masu sauraro gashi mun ɗau kwararo daɗin sauraron abin da malama Aisha ke koya mana da karantar da mu sai kuma lokaci yayi halinsa. Ni wacce na gabatar Sumaya Abubakar Muhammad nake cewa mu haɗu mako mai zuwa Allah ya kamu domin ci gaba da ko kuma ɗora daga tattaunawar da muke yi na yau. A koyaushe nakan cewa ko kuma nake tunatar da kaina da mu gaba ɗaya mu cewa wannan zuri'a da 'ya'ya da Allah ya bamu abin tambaya ne domin Allah zai tambaye mu yaya muka ɗauki nauyin wannan alƙawari na kiwata ko kuma tarbiyyantar da 'ya'yan da zamu mu kokarta wajen ƙara tarbiyyantar da 'ya'yanmu domin mu samu nagartacciyar al'umma mai tarin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Mu haɗu mako mai zuwa Allah kai mu. Assalamu alaikum.